kana danna lambobin kawai zaka gani zai kawo ka, zaka iya zuwa nan ka duba phone information. Wannan duk information ɗinka ne na kan waya, sannan zaka iya yin baya. Akwai seti da dama waɗanda zaka iya yi a cikin wannan. Assalamu alaikum abota wannan channel namu. A bidiyon nan namu na yau akwai wasu secret code waɗanda za mu nuna muku, wanda duk wani mai wayan Android yana da buƙatar ya san su, kuma ba kowa ne ya san su ba, domin suna da matukar amfani da muhimmanci a wayoyinmu na Android. Secret code ne waɗanda ba kowa ne ya san su ba. Kafin mu fara bidiyon namu, idan bidiyon ya burge ka, ka danna mana alamar liking, tana ƙara mana ƙwarin gwiwa. Sannan idan wannan ne farkon ziyartar ka channel din, muna roƙon ka da ka taɓa mana alamar ja na subscribe ne, sannan ka danna mana alamar kararrawa domin YouTube za su sanar da kai sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Ba tare da na cika ku da surutu ba, mu je mu fara domin mu san waɗannan secret code din da kuma me amfanin su. A code na farko da za mu fara nunawa a yau shine, zaka je idan ka dauki wajen wayarka, zaka je wajen sa number, sai ka sa star hash sai ka sa 46, sai ka sa 36, sai ka sa star hash. Idan ka sa daman direct kaga kana dannawa zai kai ka, kana sa na karshe zai kai ka. So a na farko nan ga phone information da zaka gani, kana danna phone information ɗinka, akwai information da dama a cikin wayanka waɗanda bai ka san da su ba. So idan ka zo nan wajen, akwai waɗanda za ga da zarar sun sai waya, misali suna irin yi mata reboot, ko idan ka sai waya sabuwa zaka iya zuwa, ko kuma sakan kamar London use haka, zaka iya zuwa ka danna wannan secret code din, sai ka zo ka sa GSM only din nan. So wayar ka za ta zama refresh, ka wannan GSM only, wayar ka za ta zama refresh, baka da bukatan kai mata wannan reboot din da kake yi wa wayoyinka. Sannan akwai information da dama da kuke gani wanda suke badawa akan wayar, kuma ba wannan ba, zaka iya yi baya. Akwai nambobin da suke boye a cikin wayarka waɗanda ko da a ce ka rasa sim din, zaka iya zuwa nan ka duba waɗannan nambobin naka. Misali kamar nan wajen akwai wasu information da dama za a ga da yaushe aka gama amfani da wayan, da misali application last time use, application din da aka yi amfani da shi na ƙarshe a wannan wayar shine WhatsApp da kuma Facebook Lite, sai Kind Master, sai Google Play Store, sai kuma Launcher, sai Vidmate. Waɗannan su ne application din da aka yi amfani da su a ƙarshen wannan waya, a ƙarshen amfani da wannan. So za ka iya zuwa nan ga wata 'yar alama na a nan wajen, za ka danna ta. Idan ka danna ta, akwai nambobin da dama za ka iya zuwa ka tsince su. Misali ko da a ce ba sim, to akwai nambobin da idan ka zo nan za ka iya tsintar nambobin ka, tsofaffin nambobin ka maybe da kake nema. Kamar yadda kuke gani, ni ga nambobi na nan cikin waɗannan wayar. Ko da a ce ba sim, ko dan ka rasa sim ɗinka, to za ka iya zuwa ka tsinci wasu nambobin a nan wajen. Sannan kuma akwai nan wajen da za ka zo ka danna, akwai voicemail, akwai call center. Sai code na biyu waɗanda za mu nuna muku a wannan bidiyon shine star hash 06 hash. Kana dannawa zai kawo ka, gashi nan sirri ne, secret number waɗanda za su yi ma amfani sosai. ko da a ce an sace ma number, da an sace ma waya kai da sauransu, za ka iya ɗaukar wannan nambobin ka je ka kai report. Kuma namba ne na waya waɗanda suna da matukar amfani sosai, ya zama kana da waɗannan nambobin a ajiye a cikin wani littafi naka, wanda ko da wayarka ba fata ake bata, to za a iya amfani da waɗannan nambobin domin a nemo inda wayar taka take. Sai code na uku da za mu nuna, kusan shine na ƙarshe wanda za mu nuna muku a cikin wannan bidiyo din, shine hash 31, sai ka danna hash 31, hash 31, sai ka danna hash, sai ka zo ka danna wajen calling. Kana dannawa, kun gani kamar da kira number mutum, kana so number ta je mai babu suna, kawai za ta je mai babu ID misali. So idan ka danna za ka ga already ka riga ka yi. Abin da za ka yi kawai na gaba shine, idan za ka kira, sai ka zo ka kuma danna wannan the same number din. Idan ka danna ta, sai ka sa number mutum, misali 7691 3215. Wannan ita ce number misali wanda nake so zan kira, kawai sai ka danna. So a yayin da ka danna kira, number za ta je mai, ko da a ce yayi saving number ɗinka da sauransu, to number za ta je mai a ba suna ne, za ta je mai a ba suna babu ID. Kawai za ga irin sun sano ID din nan, kamar yadda muke gani. za ga maybe wani idan ya kira ka, za ka ga number shi ta zo a no ID da sauransu. To wannan number ita za ka danna idan kana so ka ɓoye ID ɗinka, ka kuwa za ka kira. Idan ka danna waɗannan nambobin kamar da kuke gani, hash 31 hash, sai ka danna number wanda kake so ka kira. Ko kana danna number za ka danna mai calling, kana danna calling, to sha Allahu number shi za ta je babu, number ka za ta je babu suna, ko da ku a ce ya
ya yi saving din number din naka, za ta je mai basu. Kawo wannan karshen bidiyon namu na secret code kamar yadda na nuna muku. Sai dai kafin mu rufe, akwai wani shi ma ɓoyayyen sirri a wayan mu ta Android wanda ba kowa ne san su ba. Shine idan ka janyo a screen ɗinka sama, kamar yadda kuke gani nan akwai multiply window kamar yadda kuke gani a daidai nan akwai wayoyi da dama waɗanda suke da su wannan multiply window din. To za ka iya zuwa ka taɓa shi, idan ka taɓa shi za ka iya amfani da window biyu. Za ka misali bara in shiga calculator, ka ga nan a sama na shiga calculator, so kuma nan zan iya zuwa nan ma in shiga wani application din daban, maybe bara in shiga dictionary, kuma duk in yi amfani da su at the same time. Wannan sirri ne wanda ba kowa ne san shi a cikin waya ta Android ba, kuma za ka iya janyowa domin ka ƙara wannan faɗi ko ka tsuke wannan. Za ka yi amfani da duk wanda kake so. Misali nan za ka yi calculation ɗinka, nan ma kuma za ka duba dictionary, za ka duba word ɗin da kake so duk a the same lokaci. Za ka iya kana kallo a wannan wajen, a nan kuma kana irin duban wani abu naka. Wannan shine. Muna fata idan bidiyon ya burge ka, ka danna mana alamar liking domin tana ƙara mana ƙwarin gwiwa. Sannan idan wannan ne farkon ziyartar ka, ka danna mana alamar ja na subscribing domin YouTube za su sanar da kai dukkanin bidiyoyinmu da zarar mun ɗora. Mun gode.